A serious drama movie consists the pool of abused drugs among the youths. Dawaki teams coming with the series drama title Laifin. Habiba! Wallahi kan daga bakin titi nake naga wani abun mamaki wai yaro karami yana aikin mota ne makon a ce yana makaranta wallahi da haka yara suke wannan abu har dan gidan abokin kamar yanzu nan daga dan gidan malam. A good beginning make a good ending. Laifin. Malam ka san fa an ce ba dai abin da ciwo kanka za ka yi. Laifin. What is the duty of the father to give his son in a good moral? Kana ji na ko me kace? To amma ni gida ai ko in ne garin kwaki ne gidan nan sun ta faka ka bar ba. Ai abuwa to ma ga muka da kudin mu uwa ba ma so. Noman ne ai na dawo dan nada mu. It is the duty of the father to give his son a good moral lesson. How does an absent father affect the son? Producer Dawaki Teams. Story screenplay and directed by Musa Shehu Dawaki. Find out in Laifin TV.